To fa, tarka shi yanzun nan ya yi wata cikakken tattaunawa wato tare da wani babban gidan rediyo game da yanayin abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Isra'il da kuma ƙasar Iran, wanda hakan ana ganin cewa yaƙi ne wanda in ka san farkon shi baka san ƙarshen shi ba. To mai sauraro ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu dauke da wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar dai yadda mai sauraro ya saba ji game da abubuwan da suke faruwa wato tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila, wannan ba abu bane sabo ko kuma in ce ba tsohon abu bane. Wannan dai fitintunu dai sun daɗe suna ta faruwa duba da yanayin yadda ita koyaushe Isra'ila tana nuna cewa ita ce a gaba, wanda kuma suna ƙoƙari su ranga downgrading wato suna mai da mutane ƙasƙantattu wato su suna ƙasa ne, su suna ganin su ne super power. Kuma sannan duk da hakan ma dai suna ƙara ƙoƙarin su ga yadda za su yi su ƙasƙantar da musulunci, wanda kuma hakan ba zai taɓa faruwa ba insha Allahu. Koyaushe mu addu'an mu kenan Allah ya ɗaukaka musulunci wato da musulmai, kuma Allah ya karya kafirci. Mun san insha Allahu muna ci gaba da yin addu'a wato akan mutanen ƙasar Iran domin Allah ya ba su rinjaye game da irin wannan abubuwan da suke faruwa. Abin da ya sa wasu mutane da dama suke tsoron wannan yakin da yake gudana yake faruwa duba da yanayin irin abin da yake faruwa tsakanin Palestine wato da kuma Gaza. Ku duba ku ga yanayin yakin da ake yi ake gwabzawa wato yanzu mutanen Gaza inda sun fita hayyacinsu, mutane suna mutuwa suna ramewa saboda rashin abinci, gashi an rusa musu gidaje. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaƙi fa da yake faruwa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila ba abin a tsaya a zuba ido bane kawai a ranga kallo haka a mai da shi ba komai ba. Duk da ni da kai mu talakawa babu abin da zamu iya yi sai dai addu'a mu roki Allah ya kawo zaman lafiya a tsakani, saboda in ta gama cin can mai yiwuwa ta iya tsallaka ta je wani wuri, ba ana fata bane. Amma an ce idan gemun dan uwanka ya kama da wuta wato ka zuba ma naka ruwa. Abin da nake nufi anan shine kada ka ce wai ai kai ba aure kaza ake faɗin nan ba, ka ci gaba da maganganu marasu amfani, kai baka goyon bayan wane kaza a'a ba a haka malam. Addu'a za ka yi, ka nema tsari, ka nema kuma su ma da fitinan ya faɗa musu Allah ya kare su, saboda duk dai tsiya 'yan uwanka ne kuma musulmai ne. Yanzu ku duba ku ga yadda ita ƙasan wato Amurka take ƙara ba ma ita ƙasan Isra'ila wato rinjaye da kuma goyon baya. To saboda mene? Saboda ta san cewa tana gwabza faɗa ne da ƙasan musulmai. To yanzu ku duba ita kuma ƙasan China da ƙasan Korea da suka ce sun yadda za su yi supporting ɗin wato ƙasan Iran. Ba wasu sun ce za su shiga bane, a'a za su iya taimaka musu wato da kayan yaƙi, duka abin da suke buƙatu za su yi. To amma kuma wani abin tashin hankali shine mutane da dama ba su san waye Amerika ba. Amerika shegiyar ƙasa ce wanda ta daɗe take mulkan duniya kaɗai, ba wai iya Amerika take mulka ba. Dukkan wani ƙusa da ka sani na duniya wallahi ya san waye Amerika. To kada wai muga an ce ita ƙasan wato ita Iran wato ta kai hari zuwa ƙasan Isra'ila mai tunanin cewa wai za ta iya gwabza faɗa wato da ƙasan Amerika. Gaskiya gwabza faɗa da ƙasan Amerika ba dai nan kusa ba. Ba na ce ba za a iya bane, za a iya yi, amma sai an mata mugun shiri kuma a tabbatar da cewa an tanazu muggan makamai da zai iya rusa wato ita ƙasan Amurka, saboda ƙasan Amurka sun shirya sun kuma daɗe suna shiri. Dukkan wannan fitinun da ake ta magana akan kowa na ƙoƙarin ya mallaki nukiliya, Amerika tana da nukiliyoyi a ƙasa yanzu haka maganar da muke da ku. Allah ka samu dace.